Inda kika gina a yau zai yi na kwana da numfashi ba. Kwanan ki iso zan yi a gobe da safa a kai na kushewa. In haka raba ni da ke zan yi rashin bari da jikina. Ko an kai ni hospital ba za su gane matsala na ba. Ni ai ban da hankali hauka na kuma akan ki ne ai. Kuma bai da magani so na ki ne zai mayar ni daidai. Furtan kawai mana numfashi na zai rike na suma. A shauki a da jikina silaki yanzu ya mini girma. Da Allah mun da budurwa in baki ba, ko bayan ranke ba zan so wata kamar yadda ke ba. In baki duniyar nan san ba za ta mini daɗi ba. Sai kin gani nake kallo in baki a gani makaho sunana. Ko da abinci in kin ci ko ban ci ba sai na ji yaushe makoshi na. Ni ban da rayuwa sam sam ni kurwar ki ne ke ce daidai na. A duka duniyar kyawun mata naki ne ya zama farko. In an ga warakar cutata dole sai an yi baiko. An san ki bani da hujja ba ni so a gane dalilina. Duk tsautsayin da ya gifta ni rashin ki na rasa ruhina. Zan rike kije kika zan mini bubbuke. In baki na sani ba ni wa aure bana. Da ke haka sannan da ke kuma zan so na mace. Ko bayan mun mutu a samu cikin kabari daya. Ranar lahira na tashi da ke kwalli daya. Aljanna guda daya jin daɗin ya zam daya. Ni ne tilo daya na kikishe da ke daya. Ba mai kwace miki ba wata ya koda daya. Da ke ba zan yi kuka ba, ba ke ba zan ji daɗi ba. Ke ɗinci damuwa ta kuma ke ɗinci murmushi na ma.